da haka in kina son ki mallaki mijinki ki yi kokari ki bari shi ya mallake ki tukuna. Bari in buga muku wani misali. A cikin garin Zaria, mutanen cikin garin Zaria suna da wata ɗabi'a a zamunan da suna kyamar 'ya'yansu maza su yi aure daga sabon gari, kamar yadda suke kyamar su aurar da 'ya'yansu mata a sabon gari, saboda ana ganin sabon gari wata daba ce ta 'yan bariki, akwai lalata a wurin. To sai wani babban malami ne, in gari ya waye akalla kya ga mutum wajen 50 sun zo suna daukan karatu wurin shi. Sai dan shi ya ga 'ya yana so a sabon gari, bazawara. Ai da malam ya samu labari sai ya ce bai yadda ba, shi kuma dan ya kafe ya ce lallai shi sai ya aura, uban kuma ya ce wallahi bai yadda ba. Turan nan kawai sai malamin nan sai ya fito da gora, yana jiran dan ya dawo daga kasuwa zai make shi. Gora, gabjejiyar gora da kika sani irin wadda ake dukan barayi da ita, ya zo rike malami ya fito yana ta ashar kamar ba malami ba. Aka je aka ce kaiwa ne yau fa malam ran shi ya ɓaci, yana nan da gora a hannun shi. Akan me? Akan aure. Ce tuni dai ba zan fasa aure na ba, amma sai dabara sai ya kauce. Manya-manyan gidaje ne akwai kofofi birjik, kawai sai in tsakar dare ce sai ya shigo gidan ta wata kofa kawai ya je ya kwanciye shi. Asbahin fari kafin malam ya fita shi kuma ya fita ya bar gidan. Da aka kwana 3 malam bai gan shi ba, sai kuma malam ya aje gora shi, wai ina wana ne? Ta ya ji ka rike gora zaka kashe shi, ya gudu ya bar garin. Sai ce a ku je ku lalubo shi ya dawo. Aure dai bani son yayi, amma tun da ya kafe to ku ce je ya aura. Shikenan da ya ji labari sai ya fito, tun da dama ai buya yayi. Da ya zo ya aure sai zaunar da matar shi sai ya gaya mata, to ke za ki shigo gidan nan amma ba a ƙaunarki, ubana bai son ki, uwata ba ta son ki, kishiyoyin uwata ba su son ki, yan uwana maza, yaran gida duk ba a ƙaunarki, an juye miki baya, halinki ya kwace ki. Sai ta ce shi kenan. don haka da ta zo gidan ita kuma sai halinta din ya kwace ta, sai da ta waye gari ta mallake gidan ga yadda ta yi. In gari ya waye sai ta samu katuwar tukunya ta dafa ruwa, duk yaran gidan ta yi musu wanka gaba daya, ta shafe su da mai, kowa ta kawo kwabo makaranta ta bashi, za a tafi makaranta allo. Saboda da in ka waye gari kawai za ka ci sauran tuwo ne kawai da kumallo a bakin ka tafi makaranta allo, sai ya zama ita yanzu duk yaran gidan wanka take musu duka. Kun ga ta fara samun wata hanya da za ta shirya da matan gidan kenan. Sannan malam shi kuma sirkinta kenan, sai ta tattaro kayan shi gaba ɗaya ta wanke su, farare ta musu bula, ta kawo dutsen guga tun irin na da na gawayi ta goge, sannan ta aika kasuwa a je a siyo mata kayan ciki da kayan miya, ta zo ta yi malam farfesu ta kai mishi ɗaki. Da ta lura cewa farfesu malam ya ƙare ta sake mishi. To ana nan fa sai ta fara mallake gida, ana nan sai ta fara mallake gida. Da an tashi magana sai a ce wance ce mutuniyar kirki, ita ce za ta faɗi kaza. Ana nan a hankali wata ran sai saɓani ya shiga tsakaninta da mijinta, sai kuma ga malam ɗin nan da ya ɗauko gora da zai kashe mijin akan kada ya auro ta, yau kuma ya sake ɗauko gora ya bi mijin da gudu, wai zai tsine mai albarka. Wallahi sai tsine maka albarka. Yar halal, wai yar halal yake faɗa da yar halal. Kun gani yanzu me ya kwace ta? Kyakkyawan hali, ke ma halin ki ya kwace ki. Haka ake so. To da wannan siyasar yanzu ake zama da mazaje lafiya. Ki ɗibi kuɗinki daga aljihunki ki je ki yi wa miji farfesu, ki yi kaza ki yi kaza ki yi kaza ki yi kaza. Wallahi bashi ne ya ci sai ya biya sanda bai sani ba.